Babi na 22. Ki ga yadda zan share hawayenki kuma in tabbatar da cewa wasu ba su fito ba. Kawai ki ce, Humaira za ki aure ni? Wasu sabbin hawaye ne suka biyo kuncinta. Gashi a gabanta, sai ta rasa ina za ta sanya kanta. Ta san abin da kalmar aure ke nufi, kuma ta san al'amin ya fi ƙarfinta ta ko'ina a rayuwa. Besides, aure is the last thing da take bukata a yanzu. Ta ɗauke kanta daga kansa a hankali ta ce, No. Da sauri ya ce, What? Ta ce, No. Ba zan aure ka ba, ya Amin. Bai taɓa tsammanin wannan amsar ba. Cikin sanyin murya ya ce, Saboda me, menene laifina? Ta girgiza kai ta ce, You are too perfect for me. Ya miƙe tsaye saboda gwiwarsa da ta gaji da durƙusan ya ce, For God's sake, stop calling me perfect. Nobody is perfect, Humaira. I'm not. Ni ma ina da plus ɗina kamar kowa. Ta ce, Kamar me da me fa? Ya so saka yana tunanin amsar da zai bata ya ce, Baka da amsa. Da sauri ya ce, Kamar yanzu gashi kin ce min ba za ki aure ni ba. Ta ce, Wannan ai ba aibu ba ne ba. Blessing ne. Aure na shine abin da za ka yi, mistake da za ka yi a rayuwarka. I'll be nothing but I stand a rayuwarka, ya Amin. In ka aure ni na tabbatar wata rana sai ka yi da na sani. Da sauri ya ce, Da na sanin me zan yi? Ta ce, Da na sanin ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa marar asali. Ya zauna a kusa da ƙafafuwanta ya ce, Ni fa na ce zan aure ki, Humaira. Na san kuma duk challenging ɗin da auren naki zai sa in fuskanta. Amma na shirya musu duka. Ta girgiza kanta ta ce, I'm not ready ni dai. Ko da a ce zan yi aure ba yanzu ba, ko da zan yi aure ba irin ka zan aura ba. Ya Amin ya ce, To irin wa kake so kenan? Ta ce, Someone lower, someone that is more like me. Ya shiru yana nazarinta, amma a ransa sai yake ganin kamar ba wannan ne kaɗai dalilin rejecting ɗinsa da ta yi ba. Ya ce, Is that your only reason? Kai ta sun koyar da kanta tana wasa da zoben hannunta. Al-Amin might be a little different from the other men. She knows, but he is still a man. And to her, all men are the same. Ashe maganar zuciyarta ta fito fili bata sani ba. Nan take ran sai ɓaci ya ce, Is that what you are thinking? Kina tunanin na ce zan aure ki ne saboda wani abu na jikinki? Wannan shine kallon da kike yi min har yanzu? Nan take hawayenta da bai yi nisa ba ya ci gaba da zuba daga idanta. He looks scary saboda yadda ransa ya ɓaci. Amma ta kasa yin magana ballantana ta kare kanta. Sai kuma ya dawo ya zauna a saitin kafafuwanta yana kallon titi ya ce, Ba abin da yake raina akan ki ba kenan, Humaira. In fact, that was the last thing on my mind. Sanda na ce ina son aurenki. Kar ki yi wa maza kuɗin goro, Humaira. Mutane daban-daban ne kuma suna da halaye mabambanta. Akwai nagari akwai kuma ɓata gari. Ke ma kin sani, ke ta haɗuwa da ɓata garin a 'yar ƙaramar rayuwarki. Amma ina mai tabbatar miki, ko kashi 1 cikin 100 na maza baki sani ba. Masu kirkinmu sun fi marasa kirkinmu yawa. Kamar yadda yatsun hannunmu suke ba daidai ba, haka halayenmu suke ba daidai ba. Yanzu misali ni da Bassam, uwa ɗaya uba ɗaya muke amma halayenmu ba ɗaya bane ba. Na sa ɗan zaman da kika yi da mu zaki fahimci haka. Wani misalin kuma shine Junaid da Tijjani. Identical twins ne kuma they share almost everything, amma ban da halaye. A ɗan zaman da kika yi da su zaki fahimci haka. Yanzu misali idan Tiji ya kasance fitinanne, kina ganin aka hukunta su duk su biyun an yi wa Junaid adalci kenan? Idan kika hukunta maza ga baki ɗayan mu da laifin waɗansu na cikin mu, kin ga ai baki yi mana adalci ba. Ko da ko a ce marasa kirkin su ne majority, dole akwai exception. Misali ya sayyadinki na Lagos. Ya taimaka miki sosai a rayuwarki. To yanzu kina nufin shi ma ya taimaka miki ne saboda yana buƙatar jikinki? Da sauri ta ɗago kai tana girgiza kai. Tabbas ya taɓa mata wani special guri na zuciyarta. Bai kula da ɓacin ranta ba ya ci gaba. Wani misalin kuma shine mutumin da kike kira da Sabio, mutumin da ya ɗauke ki daga titi kina gab da mutuwa, ya nema miki lafiya, ciyar, ya shayar da ya tafatar da ke, ya kuma baki protection for over 3 years. Shi ma kina so ki ce min ya yi miki wannan taimakon ne don yana son amfani da jikinki? Cikin ɓacin rai ta ce, kar ka ƙara yin magana akan haka. Ya jiya yana kallon cikin idanta ya ce, ai ba ni na faɗa ba, ke ce kika faɗa a lokacin da kika yi generalizing maza. Su ma waɗannan ai mazan ne, in dai kika ce all men are the same, kina nufin su ma duk halinsu ɗaya da waɗancan mazan ko? Ba ta ce komai ba, amma ya san ya samu attention ɗinta. Ya koma ya sake nilin a gabanta ya ce cikin raunanniyar murya, And what about me, Humaira? Na taɓa yi miki wani abu ne da zai saki saka ni a cikin waɗancan mazan? Ta ɗago kai suka haɗa ido, da sauri ta ɗauki idonta daga cikin nasa, saboda abin da ta gani a ciki.
Tabbas abin da ya faɗa duk gaskiya ne. Tabbas ba ta da wani dalili da za ta hukunta shi akan laifin waɗansu, laifin da ba nasa ba. Ta san me aure yake nufi. Ta san za su zauna a gida ɗaya su rinka kwana a ɗaki ɗaya suna sharing abubuwa da yawa. Ta ce zan aure ka ya Amin amma sai ka yi min wani alƙawari guda ɗaya. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce wani alƙawarin kike so in yi miki? Za ka yi min komi. Ta ce ina so ka yi min alƙawarin ko da bayan an yi auren ne za mu ci gaba da zama kamar haka ba za ka taɓa attempting taɓa ni ba. Ya saki baki yana kallon ta. Is she this stupid or is she pretending to be? Amma kuma a fuskar ta babu alamar wasa da gaske take maganar ta. Ta ce kai min wannan alƙawarin. Ya girgiza kai a hankali ya ce Humaira ba zan iya yi miki alƙawari ba. Maganar aure fa muke yi kuma a rayuwar aure. Things like that are bound to happen one day or another. Ta miƙe tsaye ta ce dan babu sauran magana a tsakaninmu. Daga nan ta sauka daga stairs ɗin ta je ta buɗe mota ta shiga. Ya jima a gurin sannan ya miƙe jikinsa babu ƙwari ya bi ta motar ya shiga. Idan sai sauka kan agogon dashboard ya ga karfe 2:45. A fili ya furta ya salam. Ya yi sauri ya ɗauko wayarsa inda ya ajiye ta. Yana ɗauka kira yana shigowa. Mami ya riƙe wayar a hannunsa. Kawai har kiran ya katse ya kasa ɗauka. Sannan ya lura da cewa wannan shine 16 missed call. Most of them daga Mami, sauran kuma daga Bassam da Ayan. Cousin ɗinsa na gurin antinsa Hafsat wanda shine kusan babban abokinsa. Ya je waya yana lura da yadda Humaira ita ma ta tsorata da ganin time ɗin sannan daga dukkan alamu ita ma ta tara da tarin miss call a wayarta. Ya tayar da motar suka ɗau hanyar gida ba tare da kowa a cikin su yayi wata magana ba. Kowa da tunanin da yake a zuciyarsa. A bangaren Humaira tana jin wani irin sanyi a zuciyarta tamkar ta soke wani nauyin dutse daga zuciyar ta. Yau ne rana ta farko da ta zauna ta ba wani tarihin rayuwarta amma kuma abin da ya biyo baya ya girgiza ta sosai. Ba ta taɓa tsammanin zai yi mata irin wannan maganar ba. Ta ɗan kalle shi ta gefen idonta. Ta tsani mutum haka. Amma ita ba ta da wani wadda za ta yi describing ɗinsa bayan perfect ɗin. Babu abin da ya nema ya rasa a rayuwarsa ba shi kuma da wata tawaya a halitta. He is going to be an Emma one day, in har da rai da lafiya. Don haka ta san babu space na mutane irin ta a rayuwarsa, especially a harkar auratayya. Shi ma kansa ta san ya faɗa ne without thinking, amma nan gaba zai iya yin regretting. Elders ɗinsa ta san ba za su taɓa yarda ba. Mutanen gari kuwa za su iya yin riots in suka ji labarin wannan haɗin. It can never be. A ɓangaren Al-Amin kuma tunanin Humaira ne fal a cikin zuciyarsa. A ƙananan shekarunta, ta yi surviving abubuwa da shi kansa baya jin zai iya surviving. She called him perfect. Kuma ta tambaye shi ya faɗa mata plus ɗinsa ya kasa faɗa mata. Maybe tasa jarabawar kenan. Maybe Allah ya bashi komai a rayuwa ne a matsayin tasa jarabawar don ya ga yadda zai yi da abin da ya bashi ɗin. Ya kalle ta a zaune a gefensa ta takure ta ƙanƙama jakarta a ƙirjinta. What if Humaira ita ce jarabawarsa? What if Allah ya bashi komai na rayuwa sai kuma ya hana Humaira komai? Sannan kuma sai ya haɗa ta da shi don ya gwada shi ya ga yadda zai yi da ita. Insha Allah shi kuma zai ci wannan jarabawar. He is going to share everything da yake da shi a rayuwa with her. His family, his ilimi, his tarbiyya, his kuɗi and his life. Ya san akwai challenge da yawa da zai fuskanta kafin ya cika burinsa. A haka suka ƙarasa gida suka yi fakin suka fito a tare ba tare da kowa ya yi wa ɗan uwansa magana ba saboda kowa yana lissafin abin da za su tarar a cikin gidan. Al-Amin ya kama handle ɗin ƙofa ya murɗa sai ya ji shi a buɗe. Ya tura ƙofar a hankali sannan ya ɗan leƙa yana karewa falon kallo. Babu kowa amma fitila a kunne take. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya shigo. Humaira ta biyo bayansa ta rufe ƙofa. A lokacin ne ya ji ƙanshin kofi ya daki hancinsa. Kofin da ya san ita kaɗai ce mai shansa a gidan. Da sauri ya juya ya kalli kujerar da take zama tana shan kofi ɗin. Ai kuwa suka haɗa ido. Tana zaune ta dira ƙafa ɗaya kan ɗaya hannunta riƙe da kwaf ga wayarta kuma a ajiye a gabanta. Mami Humaira ma ta ganta. Na haka ta tsaya cak tana ɓoye fuskarta a bayan Al-Amin. Mami ta ajiye kwaf ɗin hannunta sannan ta miƙe tsaye ta ƙaraso gabansu tana assessing ɗinsu. Shi ta kumburarriyar fuskar Humaira da jajayen idanta da kuma dattin da ƙafarta da ƙasar rigarta suka yi. Kamar wadda ta yi gudu babu takalmi. Sannan ta mayar da kallonta kan Al-Amin. Babu komi ko kaɗan a fuskarsa sai ma wani stubborn determined look wanda bata saba gani a fuskarsa ba ta gani. It make him look more like his father. Ta sake kallon Humaira ta ce je ki ɗaki. Aisha tana neman ki. Sun san Humaira ta wuce ciki. Tana shiga ciki Mami ta jiyo tana kallon sa ya sauke idon sa ƙasa ya ce dadi fa. Ta koma ta zauna akan kujera sannan ta ce yana bacci. Bai bed check ba saboda ana biki.
Ya ƙaraso ya zauna a gefenta daga ƙasa sannan ta ce, daga ina kuke? Ina ka ɗauki 'yar mutane ka kai ta daga gurin dina? Ya ce, babu inda na kai ta mami, muna bakin titi a zaune. Ta ɓata fuska ta ce, kuna zaune a bakin titi kuna mai cikin daren nan, ina kuma wayoyinku suke? Ya ce, wallahi muna magana ne, wayoyinmu suna mota, duk ba mu san tamin ya tafi haka ba sai da muka dawo mota. Tana girgiza kai ta ce, Muhammad, ban san lokacin da ka fara zama haka ba, wannan san ba ɗabi'ar ka bace ba. Ina tambayar ka, Humaira, ban taɓa tsammanin something like this ba, menene ya faru? Kansa yana ƙasa ya ce, mami me kike tunani? Me kike tunanin zan yi mata? Ba wani abu. Kawai ta bani labarin ta ne, shine abin da ya sa muka daɗe. Ta faɗa min komai dangane da ita, sai kuma ya shiru. Ita ma mamin shirin ta yi, amma yanayinta gaba ɗaya ya canza. Ta ji relief har a cikin ranta. Ta yarda da ɗan nata, amma kuma tana tsoron zamani. Sun jima sannan ta ce, sai kuma menene labarin nata? Bai ɗago kai ba, ya girgiza kansa ya ce, ba zan iya gaya miki ba mami, ki yi min afuwa. Na yi mata alƙawarin ba zan gaya wa kowa ba. Tabbas mami ta ji shak ɗin maganarsa, bai taɓa ɓoye mata komai ba. Babu wanda yake zama da shi ya yi magana a duniya irinta. Something has changed in him. Something has definitely changed. Dole za ta binciki menene. Ta miƙe tsaye ta gyara rigarta ta ce, okay, good night. Bai amsa mata ba kuma bai tashi daga durƙushin da yake ba har ta kai bakin ƙofar fat ɗin dadi. Sannan ya ɗan ɗaga murya ya ce, I want to marry her, mami. Ta tsaya a tafiyarta sannan ta jiyo ta sauke idanuwanta a kansa. Ba za a iya ɓoye mata hakan ba, amma sai ga idanuwanta wani iri yau. Tabbas maganar ta da keta. Ya mige shi ma yana kallon ta a fuskar sa cike da taraddadi. Ya maimaita, zan aure ta mami. Sauke idan ta ƙasa ta ce dare yayi. Gobe kuma za a yi biki, ka je ka kwanta ka yi bacci. Ta jiya za ta shige take sake cewa mami, please listen to me. I'm serious, aurenta nake so in yi wallahi. Ba tare da ta jiyo ba ta ce good night Muhammad. A ranar kusan mutane 4 ne ba su samu cikakken bacci ba a gidan. Na farkon sa Al'amin tun da ya shiga ɗakinsa har yi wanka ya kwanta yana tunanin maganganun da suka yi da Humaira a ransa. Ya maimaita conversation ɗinsa a kansa har ba adadi. A lokacin da ya kwanta da niyyar yin bacci ko baccin ɗin zuwa yi. Lokacin da ya zo kuma sai ya zo masa da mugayen mafarkai. In yi mafarkin Humaira sai ya mafarkin Ojo. Sai ya farka a tsorace. In ya koma baccin kuma sai ya yi mafarkinta tana bin bola tana tsintar abinci. Nes baccin kuma sai ya ganta a kwance akan kwali tana makirkitar zazzabi tana kiran sunansa. Ya haƙura da baccin don har an fara kiraye-kirayen sallah. Ya tashi alwala ya saka kayan sai ya fita masallaci. Humaira tana shiga ɗakin da Aisha take ta tarar da ita a zaune a bakin gado da waya a hannu. Fuskar ta cike da tsananin damuwa. Tana shiga ta tashi da sauri ta rungume ta tana sauki ajiyar zuciya sannan kuma ta sake ta fara jero tambayar daga ina kike? Bata kika yi? Wani abin ya same ki, tell me. Humaira ta sunkuyar da idon ta ƙasa tana jin babu daɗi a ranta. Tana jin bata kyauta wa Aisha ba da har ta shagala da magana da Al'amin ta manta yadda Aisha ta damu da ita. Ta ce babu abin da ya same ni, ki yi haƙuri, ban san dare yayi har haka ba. Aisha ta ce to daga ina kike? Ta ce muna tare da ya Al'amin muna ta magana da shi ba mu san dare yayi ba. Ki yi haƙuri anta Aisha. Aisha ta koma ta zauna a bakin gado tana kallon Humaira. Sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa tana tunani. Al'amin, ta san Al'amin tun yana yaro. Ta san irin abubuwan da zai iya yi. Amma hakan ba yana nufin ta yarda da shi 100% ba. Bayan wasu watanni, Aisha da Nura suka tafi dutse domin suna son su gana da Kamal domin su ji labarin ko an ga Khadija. Sai dai aka shaida musu cewa yana Yola. Don haka suka ɗauki hanya suka tafi can. Sun same shi babu lafiya saboda tun lokacin da Yakumba ta rasu bai ƙara lafiya ba. Ashe Yakumba ta rasu wata 2 da ya wuce. Yana ta yi musu magiyar akan yarinyar shi domin ya kasa mantawa da ita. Kowa ya yi shiru a gurin kowa da abin da yake a zuciyarsa. Kamal ya ce murya can ƙasa. Wani lokacin sai in ji dama Khadija wuƙa ta caka a zuciyar Humaira ta tafi ta bar min gawarta. Da sauri Aisha ta ɗago kai ta kalle shi, ba wai abin da ya faɗa bane ya ja hankalinta ba, illa sunan da ya ambata. Sai yanzu ta tuna cewa bata taɓa tambayar sunan da aka saka wa 'yar Khadija ba, kuma babu wanda ya taɓa gaya mata. Ta maimaita sunan Humaira, ya jiyo yana kallonta da idanuwan shi. Ya ce, Humaira, sunanta Humaira. Sunanta Aisha Humaira. I can still remember irin rigimar da Khadija ta yi a lokacin. Yana daga cikin abin da ya sa ba ta son yarinyar saboda na saka mata sunanki. She never call her by her name. She used to call her baby.
Gaba ɗaya jinin Aisha ya daskare. Yawon bakinta ya kafe, kusan duk sun lura da yadda yanayinta ya canza lokaci ɗaya. Babu abin da yake yawo akan ta sai kalaman Humaira. My mother used to call me baby. Ban taɓa jin ta kira ni da sunana na gaskiya ba. Ta ɗago idanuwanta da suka canza kalo ta ce da Kamal, kana da hotonta? Ban taɓa ganin ta ba. Ya saka hannunsa a aljihu ya ɗauko wallet ɗinsa ya buɗe ya ɗauko ɗan ƙaramin passport. Ya miƙa mata ya ce wannan na ranar sunanta ne. Ta karɓa tana kallon 'yar kyakkyawar jaririyar. Abin da ya ɗauki hankalin Aisha shine lotsawar da tsakiyar haɓar jaririyar ta yi. Ta ɗago rikitattun idanuwanta ta sauke akan Kamal sannan ta kuma kallon hoton. Cikin rawar murya ta ce amma sanda aka haife ta ce min kai da ni take kama. Ya ɗan yi dariya ce ke baki ga Kamal ba? Ai idanuwa za ki gani, ni ina kallonta ne kamar ke. Nura ya lura da yadda jikinta yake rawa, ya matso kusa da ita yana kallon hoton ya dafa wuyanta ya ce, lafiya dai ko dai? Ta kalle shi kawai ba tare da ta ce komai ba. Dan bata ma fahimci mai ya ce ba, hankalinta yana can wani tunani daban. Ya sake maimaita sannan ta ce I'm fine. Duk sai suka ɗauka tunanin Khadija ne ta iya dawo mata sabo. Ta sake cewa da Kamal, please in babu damuwa ina son ka bar min hoton nan. Ya daga kafaɗa a ce babu komai, you can keep it. Ina da waɗansu, na saka an yi su da yawa ne tun lokacin da ake cigiyarta. A hankali ta ce na gode. Daga nan sai Maryam ta shigo ta kawo musu abinci da ruwa, suka yi mata godiya amma suka ce sauri suke jirgin su zai tashi nan da wasu mintuna. Ta kirawo musu 'ya'yan da suka haifa ita da Kamal. Yara duk sun yi wayo masha Allah, maza hudu Abubakar, Umar, Usman da Aliyu. Sai mace guda ɗaya mai sunan Yakumbo wacce suke kira da Amna. Sanda za su fito yi musu rikiya ne Nura ya fakaici irin sai ajiye musu wata envelope mai kauri. Dan ya san in ya ba Kamal kuɗi hannu da hannu ba lalle ya karɓa ba. Sannan ya ja Kamal gefe ya yi masa tayin cewa ya karɓi gidansa da ya gina saboda in sun zo gari su rinƙa zama. Ya ce tunda in mun zo ɗin ba zaman muke yi ba. Inna ta fi son mu zauna a gurinta. Ku koma can kai ku zauna har sai sanda Allah ya hore muku kuka yi naku. Kamar ya girgiza kai ya ce na gode sosai da kulawa amma kai ma ka san Alhaji ba zai bari ba. A inda ka ganni a nan dai ka bar ni a nan ɗin. Har zuwa yadda hali zai yi. Nura bai ji daɗi ba amma ya fahimta ya san halin Alhajin su Kamal. Jajirtaccen Bafulatani ne. Very prompt, ba zai taɓa bari ɗansa ya zauna a gidan aro ba. Suka yi musanyar lambar waya daga mazan har matan sannan suka rabu. Har suka shiga cikin jirgi suka zauna hankalin Aisha baya tare da ita. Nuna ya rabu da ita sai jirginsu ya tashi suka yi satalan a sama sannan ya dafa hannunta ya ce, talk to me. Ta kalle shi blanky. Sannan ta kalli hannunta. Ska ɗin hannunta tana nan har yau amma ta zuciyarta ta baje tuntuni. Ta buɗe hannun tana sake kallon hoton jaririyar da Kamal ya bata. 'Yar Khadija gudan jininta. Ta jiyo bayan pictures ɗin ta ga rubutu kamar haka. Aisha Humaira Kamal. Ta yi noticing date ɗin sannan ta ɗago ta kalli Nura a kusa da ita ta ce sunanta Humaira. Ya bi ta da kallo cikin rashin fahimta ta sake cewa sunanta Humaira. As in Humairar mata gida, sai yanzu ya fahimci me take nufi. Da sauri ya fara girgiza kansa, ta riƙe hannunsa cikin rawar murya ta ce Nura ka yarda da ni. Am sure cewa ita ce, tun sanda na ɗauko yarinyar nan jikina ke bani ita ce amma na kasa tabbatarwa. Kullum ina neman hanyar da zan bi in tabbatar da zargina amma maganganun da Kamal ya yi sun saka na ninka zargina. Ya riƙo ta saboda ganin yadda jikinta yake karkarwa ya ce, Aisha jibe ni. Kawai saboda yarinyar nan ba a san iyayenta ba kuma sunansu ya zo ɗaya da yarinyar Kamal ba zai saka ta zama yarinyar Kamal ba. Aisha nawa ce a duniya? Sunan Aisha kusan ya fi kowanne suna yawa. Duk da cewa dukkan su farare ne amma ban ga kamanni ba sam. Ta ce shi yasa na ce maka baka san Khadija ba. Na tabbatar za ka iya kirga ganin da kai mata a rayuwa. Tunda aka haifi Khadija na santa, zan iya cewa na fi kowa sanin ta hatta iyayenmu ba za su nuna min sanin Khadija ba. Yes, a fuska Humaira ba ta kama da Khadija, amma kuma yadda suke gudanar da abubuwansu iri ɗaya ne. Yanayin jikinsu, maganarsu, dariyarsu, tafiyarsu. Wani abin in Humaira ta sai in ji kamar in kira ta da Khadija ta amsa. Ta miƙa masa hoton yarinyar ta ce, ka kalli wannan hoton. Ya karɓa yana dubawa, a hankali ɗan yatsan sai ya sauka akan haɓar bebin. Shi ma ga abin da Aisha ta gani, jikin Nura ya fara sanyi yanzu. Amma baya son ya ƙara wa Aisha Falsof ya ce, amma ba kya ganin cewa 'yar Khadija ba za ta kai Humaira shekaru ba? Aisha ta ce, ina so ne in tabbatar kwanan nan idan mun sauka Abuja.
Nura ya shafa fuskar ta ya ce amma in Humaira ita ce Humaira dan ina Khadija take? Ya aka yi ta kai ‘yarta gidan marayu? Aisha ta rufe fuskar ta da hannayenta, emotions ɗin da take ta riƙewa suna so su fi ƙarfinta su fito. Ba ta son ta yi kuka, ba ta son ta jawo hankalin mutane kansu. Sai da ta saita numfashinta sannan ta kalli Nura ta ce, if Humaira is Humaira, then Khadija is dead. A Abuja, Humaira tana kwance akan gadon asibiti. Babu abin da yake damunta sai rashin ƙarfin jiki da bata da shi. Yau satin ta ɗaya cif a kwance kuma yau ne take saka ran za a sallame ta. Sai dai murnar ta ɗaya na sallamar shine albashir ɗin da mami ta mata na cewa yau anta Aisha za ta dawo. Dan tun jiyan ta roƙi mamin ta haɗo mata kayanta daga can gidan idan anta Aisha ta zo kawai sai ta zarce gidanta. Ba ta son komawa gidan mami san saboda ba ta son ci gaba da ganin al'amin. Ba ta son ya ci gaba da bata kula irin yadda yake yi saboda tana ganin duk ranar da rabuwarsu ta zo zuciyarta za ta iya fashewa. Ta yi iyakacin ƙoƙarinta akan ya daina kula ta kamar yadda anta Aisha ta ce amma ya ƙi. Tunda ta farka a asibitin kwana ɗaya bayan an kawo ta, shi ta fara gani a kusa da ita. A cikin zafin ciwo sau da yawa tana jin mami tana yi masa faɗan ya tafi gida ko ya tafi ofis. Amma in ya fita ɗin ma baya jimawa zai dawo. Har Mariya yarinyar da mami ta ajiye don take kula da ita sai da ta fahimci akwai wani abu a zuciyar al'amin ɗin dangane da Humaira. Kullum yana gefen gadonta a zaune. Ya san lokutan shan dukkan magungunanta kuma shi da kansa yake ɗaukowa ya bata. Ranar cikin zafin zazzaɓi ta ji shi yana mata karatun Alƙur'ani. Basma sun zo takanas ita da angonta sun duba ta sun koma. Bassam shi ma yakan zo and mostly tare da mami suke zuwa. Tunda kusan duk inda mami za ta je shi ne yake kai ta. Duk tsarin idansa sai ta ga ganin halin da take ciki tamkar ya saka yayi sanyi. Dan nan jikinta ya rikice al'amin baya nan Bassam ne ya fita da gudu ya kira dakto. Tunda ta tashi yau take jin nauyin zuciyarta ya ƙaru wani iri take ji a ranta. Ta kasa bambance abin da take ji akan komawa gida ne da ganin anta Aisha ko kuma wani abin ne na daban. Ko dai tunanin rabuwa da al'amin ne. Ta yi saurin kawar da tunanin daga ranta ta miƙe zaune daga kwancen da take. Hannu ta saka tana matsa kafarta da ta ji ta yi mata nauyi saboda yawan kwanciya. Mariya ta matso da sauri ta saka nata hannun tana mammatsa mata kafar ta ce bar shi in yi miki. Ke da ba karfin jiki ba ina ke ina tausa. Kar ma yallaɓa ya shigo ya ga kina yi da kanki in shiga uku. Ta faɗa tana kashewa Humaira ido. Murmushi kawai Humaira ta idan ta san neman magana ne Mariyar take yi. So take lalle sai ta ji ko akwai wani abu a tsakaninsu. Bata jima da rufe bakinta ba dan halak din ya ƙaraso. Yayi nokin kofa sau uku Mariya ta saka Humaira hijab ɗinta sannan ta jawo mata zaninta ta rufe kafafuwanta. Yayi sallama a tsanaki sannan ya shigo. Kamar kullum yau ma da leda a hannunsa. Mariya ta durƙusa ta gaishe shi sannan ta karɓi ledar hannunsa shi kuma ya ƙaraso ya zauna a kujerar kusa da gadon Humaira. Idanuwansa a kanta. Ta ɗago kai suka haɗa ido. Ta sake lura da yadda idonsa ya faɗa cikin kyakkyawar fatarsa. Ta yi duhu tamkar tare suke jinyar. Ta sauke idon ta ƙasa ta ce barka da asuba. Bai amsa ba sai zarfafa kallonta da yayi yana son ya karanci wani canji da yake tunani ya gani a tare da ita. Ita kuma ta ƙi yarda su haɗa ido. Ya miƙe tsaye ya buɗe firij ya ɗauko robar yogurt sannan ya ɗauko kwalin biskit ɗin chocolate da ya lura tana so. Ya zo ya miƙa mata sannan ya zuba mata yogurt ɗin a kwaf. Ya bata ya ce ki ci wannan sai ki sha magani kafin mami ta ƙaraso da breakfast ɗinki. Ba musu ta karɓa ta fara shan yogurt ɗin a hankali. Tana jin daɗin sanyinsa. Ya zauna yana ci gaba da kallonta shi bai san cewa waɗannan idanuwan nasa su suke takura mata ba. Tana ajiye kwaf ɗin ya ce pick it up. Dole ta kuma ɗauka ta ci gaba da sha. Ya ce yau za ka sallame ki kin sani. Ta gyaɗa masa kai sannan ta ce yau anta Aisha za ta dawo. Ya haɗiye wani abu a makogaransa ya ɗauke kai yana kallon gefe. Sannan ya jiyo ya ce ita za ki bi kenan. Kamar amsawar tambayarsa sai ga mami ta buɗe ƙofa ta shigo da sallama. Ya miƙe tsaye yana amsa mata ita kuma ta ƙaraso tana kallon Humaira tare da tambayar da sauƙin jikinta. Mariya kuma ta fita don shigo da kayan da ta san mami ta zo da su. Yau ba da Bassam ta zo ba. Yau wani ne daban ya rako mami. Humaira ta taɓa ganinsa sau biyu a gida amma bata san waye ba. Daga ganinsa yana da shekaru in bai yi sa'an dadi ba kaɗan ne bai kai shi ba. Baƙi ne ba shi da tsawo sosai amma kyakkyawa ne babu laifi. Daga ganin yadda yake al'amuransa za ka san lallai hutu da jin daɗi sun zauna masa. Al'amin ya durƙusa ya gaishe shi sannan Humaira ita ma ta gaishe shi. Ya amsa mata da far'arsa tare da tambayar ta sauƙin jiki. Mami ta duba agogon ta ce nan da wasu awanni za su sallame ta insha Allah. Ya kalla al'amin wanda ya jingina a jikin bango hannunsa a aljihu idanuwansa akan Humaira. Sai ya murmushi yana kallon mami ya ce ko mun kusa yin wani bikin ne. Da sauri al'amin ya kalle shi sai kuma ya shafa kansa ya juya ya fita da sauri.
Mami ta bi shi da harara sannan ta taɓa baki ta ce kai dai zauna nan har sai an fara ajiye maka jikoki baka yi aure ba. Wallahi ni kam kana bani mamaki Abbas. Ni farko da kace min ba za ka yi aure ba na ɗauka wasa kake amma gashi abu ya zama gaske. Yara suna aure amma baban su gauro. Yayi dariya yana ƙoƙarin zama a amciya ɗin da ke ɗakin ya ce kin san dalili ai. Matar ce bata zo ba. I want someone wadda ba za ta ke ganin kamar ta taimaka min ba, wadda nan gaba ba za ta goranta min ba. I want someone with a past like mine, kuma har yanzu baki samo min ba. Humaira kanta yana ƙasa amma tana jin su. Mariya ta dawo da basket ɗin abinci. Mutumin da aka kira da Abbas ya zuba abincin yana ci. Mami tana tsokanarsa cewa da yawa da aure ai da bai fito daga gida da yunwa ba. 12 noon aka sallami Humaira. A lokacin ne kuma Aisha ta kira ta sanar da su sun sauka a airport. Da haka Mami ta ce su wuce kawai gidan Aisha su haɗu a can. Mariya ta fara haɗa musu kaya amma Mami ta ce ta ɗauki abin da take so sauran kuma ta bayar. Daga nan kawai motar Al'amin suka shige ita da Humaira. Shi kuma yana tuƙawa. Abbas kuma ya yi wa Humaira sallama tare da fatan alkhairi ya shiga tasa motar ya tafi. Kusan a tare suka yi fakin a ƙofar gidansu Aisha. Humaira ce ta fara fitowa daga mota, wannan ya sa tuyinsu ma suka fito a guje suka rungume ta suna murna. Mami ta ce hankali dai kai ku kayar da ita don ba ƙwari ne da ita ba. Ƙiri-ƙiri babu kunya Al'abin ya fito ya cike su. Sai da Mami ta harare shi sannan ya sake su. Ta ce shiga mota ka tafi, in na gama zan kira ka. Haka ya juya ya tafi ba a san ransa ba. Aisha kuwa tunda ta fito daga taxi ɗin tana kawo su daga airport ta tsaya take kallon Humaira. Is she or is she not? Dole a yau za ta tabbatar. Humaira ce ta ƙaraso inda take tsaye ta ɗora kanta a kafadarta tana hawaye. Aisha ta saka hannu tana shafa kanta a hankali tana jin wani sabon filin akan yarinyar. Cikin muryar daɗa ta ce ya isa. Ina gida yanzu. Everything will be alright. Hayaniyar twins ce ta katse musu maganar su. Da ƙarfi suka ja Humaira cikin gida wai ta zo su nuna mata tsarabar da Momi ta siyo musu daga Indiya. Gidan fes yake tunda 'yan aikin Aisha suna nan. Don haka zama kai Aisha da Mami suka yi a falo aka gabatar musu da kayan ciye-ciye yayin da tuyin suka ja Humaira zuwa falon sama inda suka ga an hau da kayan su. Nura ma ya dan sha ruwa suka gaisa da Mami ya hau sama ya ce zai je ya dan kwanta ya huta. At least aka samu peace. Daga Aisha sai Mami ce ta fara magana. Magana nake so mu yi Aisha bana son maganar ta dau lokaci shi yasa naga ya kamata mu yi ta yau. Aisha ta ce ni ma da akwai maganar da nake so mu yi amma mu fara yin taki tukunna. Mami ta ce akan Humaira ne, ba zan ce akan Al'amin ba saboda ina so mu kyautata ladar mu duk abin da zamu yi wa Humaira ya kasance zamu yi shi ne don Allah ba don biyan bukatar mu ko ta wani namu ba. Kamar yadda na gaya miki a waya mun yanke shawarar insha Allah za mu binciko wa Humaira family ɗinta amma ban fara gabatar da komai ba sai mun sanar da ku ke da Nura. Da amincewar ku muke so mu gabatar da komai kuma babu wata yarjejeniya akan cewa Humaira za ta auri Al'amin. In Allah ya yi da aure a tsakanin su shikenan in kuma babu shi ma duk is right. Ta dan dakata tana nazarin Aisha wadda ta ga kamar hankalinta baya tare da ita sai kuma ta ce yanzu ki gaya wa Nura tukunna ki ji me zai ce. Ku yi shawara sannan sai a zauna da Humaira da Al'amin su ma a gaya musu sai mu nemi information daga gare su. Any little thing zai iya taimaka mana matuƙa. Kaga har yanzu kamar Aisha ba jinta take yi ba. Ta ce wacce magana ce kike so mi? Aisha ta kalle ta ce I think I know family ɗin Humaira. Mami ta ce what? Aisha ta sake maimaita sannan ta fara lissafa Mami duk hujjojinta da kuma maganganun da suka yi da Kamal. Tunda ta fara magana Mami ta zauna at the edge of her seat baki buɗe tana sauraron ta har ta gama. Sannan ta rufe bakin ta ce ikon Allah Aisha kin ji wani ikon Allah kuma ko? Allahu Akbar. God is really great. Wato a kullum shi bawa yana nasa shirin Ubangiji kuma yana nasa shi ma. Wato Ubangiji ya riga ya rubuta cewa ba mu za mu samu ƴan uwan Humaira ba ke ce. Aisha ta ce I'm still not 100% sure fa. I need one last evidence. Something concrete. Mami ta kama hannayenta ta ce a shawarce. Kawai ki zaunar da ita ki faɗa mata da abubuwan da kika faɗa min. Na tabbatar in dai har ita ɗin ce za ta gaya miki. Aisha ta girgiza kanta ta ce Humaira bata san komai akan labarin mahaifanta ba. Ko na gaya mata din ba mu da hujjar da za mu yi confirming ita din ce. Mami ta dan yi tunani sannan ta ce tunda har mahaifinta yana da rai, take her to him. In dai har shi ya haife ta dan ba sa buƙatar wani DNA test a tsakanin su. Suna ganin junan su za su gane. For the first time tun bayan maganar ta da Kamal, Aisha ta yi murmushi. She can imagine reaction din Kamal in ya haɗu da Humaira a matsayin ƴarsa.
Daga nan suka ci gaba da tattaunawa akan issues ɗin for sometimes. Mami tana ba wa Aisha labarin abubuwan da suka yi ta faruwa recently. Ta ce mommy wanted to cook me for dinner recently. Daga ni har dadinsa Abdullahi. So mahi saurare bari mu dakata a nan shirinmu.